To shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un shi ma fa iya nan iya ta shirye-shirye iya huddo makamai jirage marasa matuƙa. Yau fa ya ce sai ya kai ma Amerika harin sama, hari ta sama za a kai mata da jirage marasa matuƙa da dai sauransu. Kuma ya ce yana iya canza ma kahin daren yayi, yana iya kai musu harin nukiliya ma, yana iya ya fasa da jirgin sama, yana iya ya fasa kai musu harin na jirgi ya watsa musu nukiliya. To fa Amurkawa fa Donald Trump ya dai ƙyale bai ce komai ba. Ni ban san yadda aka yi ba, ba sa mayar ma da Kim Jong-un raddi ko kuma su tsangwame shi ba. Sai dai ta ɗumuwan shi ta jan su ya ta tsokanar su amma su shiru su ƙyale kamar ba sa jin shi. Su ko suna ji saboda duka yana ɗora duka maganganun shi da sauran rubuce-rubucen shi a Twitter, shafukan sada zumunta da dama duka iya posting. Kuma suna gani kawai ƙyalewa ce suke saboda sun sani kamar suna ganin kamar yaro ne. Yaro ne bai da tsoro kuma hallau bai da tunani. Suna ganin cewa shi yana iya jefa musu ita fa ba hankali ba gare shi. Haka suke kallo kamar yaro ne bai da tunani sai ya halba musu. Wannan abin da ni nake tunani kenan. Shi yasa ba sa mai da mai raddi kawai sai dai ta ihun shi banza su ƙyale shi. To amma kuma wataƙila tsoro ne kawai. Hada tsoron ma kuma dai kai. Hada tsoron ma. To kuma a yau China ma na ji mun ji ta ce za ta tallafa ma Iran, tana goyon bayan Iran a bisa abubuwan da yake faruwa na zanga-zanga, 'yan zanga-zanga da aka tura su daga ƙasashen waje. Wanda waɗansu ƙasashen waje ne suka tura wasu tsiraru daga ciki suke zanga-zanga ta neman ganin cewa Ayatullahi ya sauka daga kan kujera. To China ta ce suna sane da cewa 'yan ƙasashen ƙetare ne suke tura su. To China dai a ƙarshe ta ce a shirye take ta tallafa ma Iran ta wajen ɓangaren kuɗi, wajen ɓangaren makami, ɓangaren komi ma a shirye take don ta kama ma Iran ta yi maganin wannan matsalolin. Babban ministan harkokin waje ya yi wannan magana kuma hallau ministan tsaro ma na Sin ya yi wannan magana. Ɓangaren tsaro kama daga har nukiliyar ɗin ma su ma za su iya baiwa Iran. Bayan Rasha ta ce ita ma a shirye take ta baiwa Iran nukiliyar. Da zarar ta ji motsin za a kai ma Iran hari, to za ta aika mata nukiliya ba tare da wani ɓata lokaci ba. To haka Sin ma ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To Allah taimake wannan ƙasashe, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku galaba akan waɗannan azzalumai su Faransa, su Amurka da sauran dai duka dange-dangensu. Allah ya karya su. Amma Kim Jong-un ya jibga babban kashe kuma yana nan ma yana shirin. Shi ya ce a yau, a daren yau sai ya kai ma Amurka hari. Amurka yau Amurka za ta yi kwanan da ba za ta yi wani irin kwana, wa za ta yi wani irin wayewa wadda ba taɓa yin ta ba. Haka dai yake cewa. To Allah ya sa mu dace. Kim Jong-un. Wannan B2 bomba kenan na ƙasar Amurka wanda ta kai hari ga ƙasar Iran a kwanakin baya, wanda Amurka take ji da shi mai ɓacewa, wanda ba a ganin shi ɓacewa yake sai ya zo inda zai kai hari kawai. Shi ne ga na China kuma ita ma nata. To bambancinsu shi ne na Amurka miliyar biyu yake, na China kuma miliyar 1. Amma na China ya fi komai da komai. Na China iya da girman shi, tsawon shi metir 30, iya ɗaukan ton 30, iya gudun
kilo 200,000 a cikin awa. Na Amurka kuma kilo 10,010 a cikin awa. Yana ɗaukar ton 18, metir 21 yake. Ka gani akwai bambanci. Na China ya fi girma, ya fi komi amma.